wace ce Lami Plateau ɗin nan da har ake ma wannan kwana inkiya da kwanan Lami Plateau, kuma wane gudunmuwa Lami Plateau ta bayar da har ake ma wannan wuri inkiya da kwanan Lami Plateau. Ita dai Lami Plateau ɗin nan asalinta mutuniyar Bichi ce, a Bichi aka haife ta, amma iyayenta sun taso daga Daura ne suka zo Bichi, domin duk wanda ya kalli hotonta zai ga akwai Dauranci a fuskarta. Kuma daga garin Bichin nan da aka haife ta, ta tashi ta tafi Plateau. Lokacin da take Plateau kuma ba wani abu take yi ba, tana daga cikin mata da suke ma jam'iyyar Nehu rawa. Akwai wasu matan ma da suka fice sosai, su Asabe Yankan Reza, su Ladi Fefa, akwai su da yawa wanda suna ma jam'iyyar Nehu rawa ne. Abinda tarihi ya tabbatar mana da cewa Audu Yaron Goge ta biyo garin Kaduna, ita Lami Plateau. Shi Audu Yaron Goge shi ne ya kawo Lami Plateau Kadunan nan, kuma tudun wadar Kadunan nan. Lokacin yana wasa a Mela Hotel nan tudun Nufawa, tana cikin 'yan rawan Nehu ma a nan Kaduna. Lami Plateau tana rawan Nehu ne. Kuɗin da aka samu in Audu Yaron Goge ya yi wasa sai a ba jam'iyyar Nehu. To wannan abin da shi ne za mu ce takamammai abin da Lami Plateau take yi. Abin da kuma ya sa wannan kwana ta Lami Plateau aka yi mata inkiya da kwanan Lami Plateau, a nan take sana'arta na saida goro da taba. Don za a aiki yaro sai a ce je ka kwana can inda Lami Plateau take zama, ka siyo min goro ko taba ko dai irin sana'an nan da mata suke yi irin na da. To wannan shine har daga aka samu tsawon lokaci sai ya zama ana cewa kwanan Lami Plateau. Amma daga baya ta zo ta yi aure a garin nan, har ta haifi yara kamar guda 2, ta koma Bichi, kuma a Bichin ma tana da 'ya'yaye, tana da jikoki. To wannan a takaice ita ce Lami Plateau, ita ce ake ma wannan kwana inkiya da kwanan Lami Plateau. Da yawa daga cikin 'yan tudun wada suna ji ana kwanan Lami Plateau ne, ba su san wace ce Lami Plateau ba, ba su san wani irin gudunmuwa Lami Plateau ta bayar ba, ba su san wani irin rayuwa ta yi ba. A bincike da muka yi shi a wurin Baba Gadi, Coach Baba Gadi, wanda ita ce ta sa shi a makarantar primary school, kamar yadda ya gaya mana da bakin shi, tana da uwar ɗaki a lokacin ana ce mata Bazamfara. Kamar yadda muka samu labari, mace ce mai tausayi, mace ce mai girmama mutane, mace ce da ta yi mu'amala ta kirki da mutanen da ta zauna da su.